Zamani Production. Yau 'yan jarida zan waƙe, aiki suke dan al'umma. nace yau 'yan jarida zan waƙe, Aiki suke dan al'umma. ɗan jarida namijin duniya gwarzo kake jajirtacce, Mai ƙoƙari ne ga himma. macen 'yan jarida jaruma kamar soja ce helen daga, Mai ƙoƙari ce ga himma. ko da a zamanin baya A yaƙi ba a taɓa ɗan jarida. ko da a hili gundaga, A yaƙi ba a taɓa ɗan jarida. abinda ya faru zai ɗauko, Ya zo ya faɗawa al'umma. abinda ya faru zai kwaso, Ya zo ya faɗawa al'umma. ba shi tsoron kowa gaskiya in ta zo sai ya tsage, Ya zo ya faɗawa al'umma. dan kwairan zamani ni na yabawa aikin ku, Kuna ƙoƙari kai ba shakka. ku ƙara ƙaimi Allah zai dafa muku kullum kullum, ina addu'a za ku gama da duniyar nan har da ƙiyoma. Shi ɗan jarida gwarzo ne, san bai da tsoro ko raki. Ko da ana yaƙi sai ya biɗo labari ya faɗa wa jama'a. Ku gaskiya sai kun tsage, A daina dokan su akan aiki, domin mu ne suka yin aiki. Lungo da saƙo za su shiga domin biɗo mana labari. Sai sun faɗawa al'umma kai yin hakan nan daidai ne. yau gaskiya ta nuna, Da aikin kwarai aka yin nasara. ga gaskiya ta nuna, Da aikin kwarai aka yin nasara. aikin jarida da'a ne, Da aikin kwarai aka yin nasara. bautar ƙasa kuma himma ne, Da aikin kwarai aka yin nasara. yau gaskiya ta nuna, Yau gaskiya ta nuna, aikin jarida daidai ne. Su gaskiya sai sun tsage. Shi ɗan jarida gwarzo ne, san bai da tsoro ko raki. Ko da ana yaƙi sai ya biɗo labari ya faɗa wa jama'a. aikin jarida aiki ne da ba a yi da tsoro, sai kai karatu kai ilimi ka samu horo, sai ka zamo jajirtacce ni na wa ƙwaro, sannan ka nemo labari ko babu taro, sai ka faɗawa al'umma masu sauraro, musamman talakawa a ƙasa masu sauraro, inda aka yi daidai ka faɗa babu jin tsoro, inda aka yi kuskure ka waɗa mai sauraro. Gidan radiyo ga kuma tele, Kuna ƙoƙari ‘yan baiwa. bautar ƙasa ne aikin ku, Kuna ƙoƙari ‘yan baiwa. idan babu ku ba labarai, Kuna yin nishaɗantarwa. wadda karwa wa'azantarwa 'yan jarida ku ne na ɗaya. A daina dokan su akan aiki, domin mu ne suka yin aiki. Lungo da sako za su shiga domin biɗo mana labari. Sai sun waɗawa al'umma kai yin hakan nan daidai ne. Da na je gidan radiyo domin ganewa idona, ga 'yan jarida na aiki dare babu rana, sai na yi zamne ina ganin aikin nihina, kai lallai suna aiki a ƙasa don kau da barna, cikin jiha ta yau in ba ku kwarai a gabarna, wani rahoto na ga sun ɗauko na yara ƙanana, abin tausayi da abin duba ga yaran nihina, ruwan zahi matar babansu ta kwara wa yaran, al'amarin ga ya so saraina, da ɗan jarida ya ji labarin ya je don ya tona, mutane suka yi yau masa caba su kaunar a tona, yana ƙoƙarin ɗauka ne Wasu sun kai ta jibga, masu yin hakan ga ku haɗa musu, hakanan bai da kyawu. kai wanda ya yi zalunci a waɗa, Wanda ya karya doka, wanda ya yi adalci a waɗa, tunda ya bi ta doka. na ga labarin wani zahiri bai da ƙarfi, fiɗar taimako ya zo tsoho, Gurin jama'a a jihata, ido ya makance ba shi gani, ga ɗiya na yana mai koka. bai da cin yau har gobe su
wahalar ɗan jarida ya samu. Shi ɗan jarida gwarzo ne, san bai da tsoro ko raki. Ko da ana yaƙi sai ya bi labari ya faɗa wa jama'a. Ku gaskiya sai kun tsage. A daina dokan su akan aiki, domin mu ne suka yin aiki. Lungo da sako za su shiga domin bido mana labari. Sai sun waɗawa al'umma kai yin hakan nan daidai ne. Assalamu alaikum warahmatullahi, suna na Hajara Abubakar Matawalli a cikin shirin Izzar Su. Ina masoya makallanta YouTube channel. Kada ku sake a baku labari mun bude sabon YouTube channel mai suna Mawaƙin Zamani TV. Kada ku sake a baku labari domin za mu dinga kawo muku da shaɗaɗɗun waƙoƙi a cikin wannan channel ɗin namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina masoya na faɗin duniya gabaki ɗaya. Ina mai farin cikin sanar muku da cewa mun bude sabuwar channel mai suna Mawaƙin Zamani TV. Da ku je ku danna mana subscribing, da ku danna mana ƙararrawa, da zarar mun ɗaura sababbin waƙoƙi daɗaɗa za ku samu sanarwa daga tashar mu mai suna Mawaƙin Zamani TV. Kada ki bari, kada ku bari a baku labari. Wannan mawaƙin ya zo da salo daban wanda ya sha bamban da sauran mawaka, domin haka kada ki sake a baku labari. Insha Allah mu haɗu da ku a tashar mai suna Mawaƙin Zamani TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Munir a cikin shirin Izzar Su. Ina ma abota kallon waƙoƙi, ku je tashar mai suna Mawaƙin Zamani TV. Ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa, ta haka ne da zarar mun dora za ku gani. Mun gode. Gobe tambara na yi waka, gani na zaka dan kwairo. Karmamuwa shakacce. Gobe tambara na yi waka, gani na zaka dan kwairo. Tauraruwa shakallo. Gidan talabijin ɗan zamani cikin ƙasa ta yayo suna. Shi al'umma ke kallo. Ba ma iya ƙasa ta ba, har Afirka yayo suna. Shi jama'a ke kallo. Aikin jarida daidai na, sai ka karanta za ka yi. Kai jahili ba ya yi dai. Mai ilimi shi na gwarzo. Kowa da kiwon da ya karɓai inda rabbana ya aza shi. Wani kasuwa ya tai nema, wani ko siyasa ya zaɓa, wani ko sana'ar hannu nai ita ya rika sosai sosai. Ni ko sana'a ɗan kwairo, kiɗi da waƙa shi na rika. Domin hakan Allah ya so. Alhaji Muhammad Salisu na gaida kai namijin fama. Mai ƙoƙari shi ga himma. Alhaji Muhammad Gwarzo na ba shi gaba ya gyara gida. Tauraruwa shakallo. Falke a bar shi gurin yawo, sarki a bar shi gurin aiki. Karmamuwa shakallo. Falke ku bar shi gurin yawo, sarki ku kai shi gurin Yaƙi Muhammad shi na da halin girma. Karmamuwa Shakallo. ku za mu kama. Ni kallo. Hasken kuna Ya bullo. Abba ga kausar da rikayya Muhammadu Abba gun Ikiran Allah shi raya ya'ya nai. Dan kwairon zamani ne, gani na zo zan yi waƙar. Karmamuwa shakallo, ita ta mutane ke dubi. Karmamuwa ce ta ɗaya. Tauraruwa shakallo. Zinariya ta a ƙasa. Ita ta mutane ke kallo gida-gida don ɗebe kewa. Alhaji Muhammad Salisu Allah shi ƙaro girma. Karmamuwa birni ƙauye. Ta kewaya ɗakin kowa. Kasuwa ku kawo talla. A tauraruwa shakallo. Kamfanoni kuma ku yi talla. A tauraruwa shakallo. Yan siyasa akwai hilin talla. A tauraruwa shakallo. Malamanmu muna yi muku madalla. A tauraruwa shakallo. Masu magani kuma ku yi talla. A tauraruwa shakallo. Muhammad Salisu zai tarba. Muhammad Salisu zai tarba idan kuka zo al'umma. Karmamuwa shakallo. Zinariya ta a ƙasa. Ita ta mutane ke kallo gida-gida don ɗebe kewa. Alhaji Muhammad Salisu
Salisu Allah shi karo girma Tarmamuwa birni ƙauye ta kewaya ɗakin kowa. Kai za ku more kallo nishaɗin kuma zai kare ba. Kamo tashar tauraruwa tibin kama zai ɗauke ba. Domin tashar ce yar yayi gangare ya komai yayi. Dan jama'a na aikin ko shi na yasa kuka haskawa. Ga gaisuwa ga masoyan ko masu kallo ba rainawa. Tarmamuwa mun yau gayya mama da buru ko laya. Allahu shi na gatan duniya lahira mun karkiya. Ko nasara ba ku daina ba sai in gari bai waye ba. Tarmamuwa kun kera sa'a wajen ayyuka ba kushewa. Ko kun tsaya bisa aikin ko gaskiya ɗai kun karkiya. Bai roki ban daina ba ga baituka ba su kare ba. Na gaida kai Abdulrahman kai na kake ɗauko komai a Tarmamuwa sha kallo. Ɗan jarida tamkar soje shike in ya tai filin daga sun taimaka wa ƙasa lallai. Tarmamuwa sha kallo ku za mu kama kallo hasken kuna ya bullo. Abba ga kausar da rikayya Muhammadu abba gun Ikiram Allah shi raya ya'ya nai. Wani zuma kin tashi a biki akwai warraka in an sha. Tarmamuwa sha kallo ku ba ku kamfanar karya. Tauraruwa sha kallo Zinariya ta a ƙasa ita da mutane ke kallo gida-gida don ɗebe kewa. Alhaji Muhammad Salisu Allah shi karo girma. Tarmamuwa birni ƙauye ta kewaya ɗakin kowa. mata ku ɗauki tabare ku yi da kan dawali a cikin turmi. Damun kura ga kindirmo sai kun hilani lallai. Kowa ba zai bar gado ba neman halak ba laifi ba. Ni ba ni so in barka gida domin kwa ba a dawowa. Mallam mutunci madarana in ya bare ba kwashewa. Ga ayyuka kun tsarawa tauraruwa na burgewa. Kuna ake cewa giwa sawun ku ba a takawa. Ga rijiya mun samu ruwa guga muka yau sanyawa. Mun sha da mu har 'ya'yanmu tauraruwa ba kushewa. Harshe na Hausa yare na da shi na kuke yin sadarwa. Kamo tashar tauraruwa komai ake kai ganewa. Komai da za su yi sanyawa ma'aikatan so sun yi ƙwarewa. Dan ƙwairan zamani ne ina yin du'a'i ku yi gaba. Tarmamuwa sha kallo hasken kusan baya da shewa. Ku ne mutane ke ƙauna kan ayyuka ba kwa sanya. Tarmamuwa sha kallo zinariya ta a ƙasa ita da mutane ke kallo gida-gida don ɗebe kewa. Alhaji Muhammad Salisu Allah shi karo girma. Tarmamuwa birni ƙauye ta kewaya ɗakin kowa.